shegiya da ƙananan nonuwanta a wurin. Da Allah ka gaya min, tsakaninka da Allah ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron mutuwa bawan Allah. Wa kake? SD ko? To SD, because I cannot even mention the first this thing that is there. Bros, budurwanka nonuwanta yana da kyan nawa? ASD. Amma nonuwa na ƙanana ne, kai kake taɓawa? Me ya shafe ka? Ya dame ka? Nan gaba kaɗan za ku ce gashin gindinmu ma baya tsirowa da kyau. 'Yan bura uba shegu kwaratan banza gutsun uwar mamanka. Ka ji ko? Gindin uwarka. Ƙananun nonuwa? Nono ce matsalarka? To idan kai nono ce matsalarka, mu irinmu ba nono bane matsalarmu. Ka gane ko? Kuma nonuwa na ba matsala bane a gurin saurayina. So what are you saying? Hadda wani shegiya, gindin uwar mamanka, uwarka ce shegiya. Kai ɗin ma shege ne don gutsun uwarka. Nonuwa kuma? Bros, haffa. Wai makaho ya rasa ido ya ce